Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Mafarkin yanka zakara. Malamai masana fassarar mafarki sun yi bayani dangane da mafarkin yanka zakara. Idan har ka kasance kayan mafarkin kana yanka zakara, ana yi maka nuni ne da cewa kana da wasu manyan buƙatu da kake ta fama a kai, kake ta kuduri kake so su cika, kuma abin ya faskara. To idan har kai mafarkin kayan ka zakara, ana yi maka ishara ne da cewa waɗannan buƙatun naka in Allah ya so ya yarda nan ba da jimawa ba za ka samu abubuwan da kake so insha Allah cikin hukuncin Allah ta'ala. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin mai suna Insani Sufi TV. Ku danna mana subscribe.